Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da Crinkle by Clever. Abubuwan da ake buƙata wurin yin wannan by Clever su ne kamar haka: pastry sheet, sugar syrup, sai mai ko butter, sai kuma gyaɗa wadda aka ɗan daddaka. Sannan za ki sa mata suga da gishiri kaɗan. Kamar yadda kuke gani ga shi nan na shinhiɗa sheet ɗina, sannan na yanka ta gida biyu, na ɗauki guda na aza a kan guda. Sannan za ki shafa mata mai ko butter, duk wanda kike da shi za ki iya amfani da shi. Sannan za ki kawo wannan gyaɗan wanda aka ɗan daddaka, za ki samu kamar layer biyu ko uku, ya danganta da yadda ƙwarin sheet ɗin naki yake. To za ki ɗan ciccunkushe shi haka, sannan sai kuma ki rolling ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga shi nan wuririn na ƙara shafa mai, sannan kuma na kawo gyaɗa na barbaɗa. Bayan kin barbaɗa za ki ɗan ciccunkushe shi haka, sai kuma ki rolling ɗin shi. Ga shi nan ina aje shi a waje guda kamar yadda kuke gani. Ga shi nan ina ƙara yi. Haka za ki ta yi har ki gama. Ga yi nan bayan kin ɗan ciccunkushe shi, sai kuma ki rolling ɗin shi cycle kamar yadda kuke gani. Sannan ki shafa mai a fan ɗinki na yin cake, na yin cup cake, ko ma dai wani abu wanda za ki iya jerawa shape ɗin naki ya zauna ba tare da ya wargaje ba. Kun gani ga shi nan na sanya shi, sannan na gasa shi na wasu mintoci kamar 10 haka. Dama na kunna oven ɗin ya ɗauki zafi, so sai kina yi kina dibawa, kuma baya da buƙatar wuta da yawa. Masha Allah, kun ga yadda ya ga shi nan crispy. Nan kuma da kuke gani sugar syrup ne wanda na dafa. In kina so za ki sa kayan ƙamshi da lemun tsami da suga, sai ki dafa ya dahu, sai kin ga ya ɗan fara danƙo, sannan sai ki sauke ya huce. Masha Allah, masha Allah. Kun ga yadda fa ya ba da kalo. Kada ku bari a baku labari. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada. Masha Allah, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.